Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a za mu ci gaba da karatu. Nan za mu creating, wato za mu ƙirƙiri query. Shi menene ake nufi da query? Query yana nufin cewa da aikin da za ka yi wanda zai kasance cewa misali ana buƙatan sunayen staff, wato ma'aikata wanda suke mata kawai. Za a iya an yi dama an ka riga ka creating query da mai gidanka ya zo ya ce mutumin da duk sunayen mata saboda a yi printing, kana zuwa query dama kana da query da kai na mata kawai, za ga zai baka ko kuma sunayen maza kawai ko kuma a wanda suke a shekaru kaza. Duk kowanne field da kai a tebur ɗinka za ka iya mai query don amfaninsa zai iya zuwa wata rana a gaba. To nan daga nan object ɗinmu mun yi creating table, sai mu zo mu yi creating query. Misali mu yi creating na maza kawai, maza. In na clicking akan query din nan, idan na clicking akan wannan query, ga zai ce mana create query in design view ko create query by using wizard. Sai mu ce create query in design view, sai mu double click. To anan da shi ya kawo wannan fuskar inda zai ce wannan show table din nan da akwai tabs guda uku, wato maballai guda uku, da tables da query ko kuma duka guda biyu. Tebur muke amfani da shi saboda abinda muke so mu aiki aka shi ne wannan tebur din nan da muka yi a baya, shine wannan staff biodata. Sai mu ce sai mu ce add button, gashi nan ya kawo shi add. Da ka ce add sai ka ce close, ka rufe. To idan ka yi closing, wayannan gabaki ɗaya field din nan muke so mu amfani da su a nan saboda muna so mu creating query. Idan na banda wannan na farko na clicking staff id, shikenan da na yi clicking staff id sai in danna shift dina, shift na kan keyboard dina, sai in ta clicking kowanne, ta clicking in yi kasa, in yi clicking dukansu, in yi selecting duka har na karshe. Shikenan sai in sake wannan shift key din na kan keyboard dina, sannan sai in zo in jawo su daga nan kawo su nan layin nan, wannan row din nan inda field din nan yake, in zo a na biyu field din nan kuma column na biyu. Idan zan jawo, ta ya zai in jawo su daga nan in kawo su nan? Idan na kawo mouse na nan sai in danne control akan keyboard dina, sannan sai in jawo su, sai in danne yawa, sai in danna click dina, watan left click kenan, sai in danne shi, sannan sai in jawo. In na jawo da ya zo daidai sai in sake. Da na sake da ki da za ga cewa table, wani irin table ne, staff biodata, wani irin field ne na staff id, surname, other names kamar yadda muka sani. Sai muka ce na maza kawai muke so mai creating query din. To ina ne inda maza suke? A nan under sex, karkashin sex din nan shine za mu yi creating query na maza. To criteria din nan kamar nan layin da muke gani na criteria din nan, kamar da bakin aro din yake wannan layin kasa ke, sai mu zo daidai kasa inda on karkashin sex din sai mu tafa, tunda na maza muke nema, tafa male na maza kawai. Shi kenan da na tafa na maza sai in ce in rufe close. Zai ce do you want to save changes to design of query? Ina so in yi change, sai in ce yes. Wani suna zan bashi? Sai in ce mail, bari in ce mail query, sai in ce okay. Shikenan kaga query din nan kaga ya mun create mai. Yanzu na double clicking za ka ga sunan maza ne kawai, ba wannan sunan macen guda ɗin da muka yi saboda ya riga ya tace mana sunan maza kawai, ya ba mu shi. Haka zalika in za ka yi na matan ma ko kuma na wani abun, yanzu misali a ce query, bari mu yi query akan me za mu iya kamata mu yi, bari mu ce add, mu yi closing, mu yi clicking na farkon nan, danna shift ina, sai in je sai zo na karshe in clicking, sai na danna shift ina na clicking na farko, in danna shift sai ya haka, sannan zo in kawo mouse ina akai, in yi clicking, in danna click din, sai in jawo in kawo nan daidai field in sake. To ina so in yi query akan bari mu yi akan nationality,
sai mu duba criteria shine na daga nan da ya bakin nan sai mu zo nan criteria akan suwaye 'yan Nigeria sai tafa Nigeria kaga sai yi Nigeria sai in ce close sai ta mai in ce yes query in ce Nigeria query misali za ka iya bashi duk sunan da kake so wanda zai sa dai ka gane cewa na Nigeria ne sai ce ok shi kenan gashi na yamu yanzu na klikin zamu ga bamu da wani dan Nigeria wanda muka samu shi nationality kuma bari mu tabbatar da maganar ko haka mu koma tebur din mu ce start bar data mu ga da ko a ashe da gaske ne da a ciki ba dan Nigeria daga dan Saudiya ne sai Ghana sai Kuwait da sauransu mu rufe tebur din mu to kaga wannan in za mu yi which means da a ce da akwai dan Nigeria da mun gani daga cikin wannan query din da muka creating da Nigeria haka zaka yi kowane kasa zaka iya wa nasa to duk abin da ka dauka field zaka yi query zaka iya akai karatun mu na gaba za mu ga yadda kuma muke creating forms da report din insha Allah